so samu ne, da so samu. Da so samu ne, a ce ta iya girki, mai kunya ba kiwuya sannan a ce ga kyau ga kirki. Zan dinga taya ta, in ba ta kuɗi in siya mata mota irin ta yata. Da so samu ne, a ce so samu ne, baya na kaikayi ina neman me so samun ne. Mene? Zan